Ni bazawara ce. Na rasa mijin aure. Duk wanda ya zo wurina da zumman yana sona, yana da wani manufa da yake so ya cimma. Idan bai samu manufar ba, sai ya gudu ya bar ni. Idan kuma mutumin da ya zo da sona yake da gaske, sai an fara magana auren mu, sai iyayensa su ce ba za su bari ya auri bazawara ba. Shin don Allah in tambaye ka, menene illan bazawara? Shin bazawara ba mutum bace? Shin wai menene a cikin zawarci ne? Dan Adam ba shi yake rubuta wa kansa kaddara ba, Allah ne yake rubuta masa. Wannan dalilin shi yasa zawarawa mata suke zama abin kyama, suke zama abin gudu, suke ɗaukan hanyar da bata dace ba. Ni kuma ina so ne aure. Zawarawa tabbas suna ganin kalubale a wannan rayuwar. Sannan kuma zawarawa ma mutane ne. Sannan kuma mutuwar aure ko rashin miji wani abu ne da Allah ne ke tsarawa, ba ɗan adam ba. Allah Ubangiji ya sa mutanen su fahimci cewar ita ma wacce auren ta ya mutu ba yin kanta bane, kaddara ce daga Allah. Ni ina son ki, zan aure ki. Kina so na? Da gaske ina son ka. Ya Allah. Na ji daɗin hakan. Ina son ka, wallahi ina son ka. Subhanallahi. Me ya dangara bazar faran kafa, bazawara, bazar. Zan kwade ki wallahi, sai wanka miki mari wallahi, ba mutunci gare ni ba. Ka rasa wa zaka wara sai wannan? Saniya ba mai korawa? Malam, dan tsaya mana. Me ya faru? To duk mutumin da za wara sai ya mutu. Ga ta nan ka tambaye ta. To, an ji bazawara ce ita. Duk mazan da ta aura suna rasuwa. Shin ita ce take yin ajalin su? Allah ne yake kai su, amma kuwa ce sula. Ita rasuwar dan adam a hannun Allah take, ba a hannun matar da ya aura ba. Kai bawon Allah ba za ka dakata. Ko yanzu zan rasa raina, in dai akan ta ne na amince zan aure ta. Wallahi zan kwada gina cikin mun kundi, shanye ka tai. Kaga malam, da Allah zaka iya wucewa. Irin ku ne yan tsugudidin anguwa masu hana auri yaran unguwarku. Kullum kuna bakin layi, ba ku da sana'a sai zuwa filin bol da kallon bol. In kina kalli na Allah zan kurbe ki, Allah zan taka miki wuya. Da Allah malam zaka iya wucewa, ya hakuri. Ba fa doran ka nake ji bawan Allah, ka daina daga mu murya zan wuri. Ka daina daga mu murya, muka ma face. Je ka mun gode. Yar banza kawai. Kuma Allah da daren farko ta mutu. Karki damu. Ina matakar kaunar ki. Na zo nan ne domin na nuna cewar zawarawa suna da yanci. Nagode sosai. Nagode. Allah ya ma tukunci da gidan aljanna. Za mu iya wuce.